Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mabiya wannan shiri mai suna a duniya. Wannan muka muku alƙawarin a wannan laraba za mu sake muku shi, wato ainihin shi wannan shiri mai suna a duniya ci gaban shi, wato kashi na 61, kamar yadda kuka san mun tsaya ne a kashi na 60. To jama'a muna ƙara ba ku haƙuri ta hanyar ku danna alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a kan wannan bidiyo, inda za ku samu ɗimbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To da Allah muna ƙara ba ku haƙuri akan wato ainihin rashin kawo muku wannan shiri da ba mu yi ba, ta kuma dalilin da mun sanar da ku akan za mu kawo muku wato shi a wannan shiri, amma na saboda ba a kammala editing ɗin shi ba, ma'ana bai shigo hannu ba, tana ɗaura shi a wannan channel mai albarka. To don haka in Allah da ranar laraba mai zuwa za mu kawo muku wato shi a wannan shiri mai suna a duniya, wanda za mu ci gaba da ɗaura muku shi kamar yacce muka tsaya. Mun tsaya ne a season 6, ma'ana dai za mu shiga season 7. Mun tsaya a zango na 6 kenan, za mu shiga zango na 7. To da Allah ku ci gaba da mana addu'a akan wannan shirin ya mu ci gaba da ɗaukakuwa. Yawwa mun gode, da mu ci gaba da kawo muku a duniya, yanzu ma aka fara. Mun gode da kasancewa da mu.